Kano, makarantar da mai girma Dr. Rabi Musa Kwankwaso ya gina don ganin cewa wato 'yan mata da samari suna koyan aiki a ciki, wato da zuwan mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya kula da makarantar, sannan kuma wato da zuwan injiniya Abba Kabiru Yusuf shi ma sai ce makarantar nan za a ci gaba da amfani da ita kamar da aka saba. Za ku ga dumbin al'umma da kuma jama'a gaba ɗaya suna murna, suna farin ciki. Ku kalli sama, kalli wasu mutane sama can, kalli mutane suna farin ciki wato da mai girma gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabiru Yusuf a yayin da ya je wannan taron buɗe makarantar. Sai dai ko kuma jama'a da yawa suna maganin kamar cewa wato ina musu wato bye bye ne, ina musu ban kwana, in ji wato yan wasu bangaren ɗaya kamar yan BC kenan sun ce wato injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zo yana ma wato jama'ansa bye bye.